gaske? Haf soyayya kike so na yi da soyayyar ki ne? So kike na yi hauka ne? Da kin san irin san da nake miki, da kin daina ga mugayen kalamai daga baki. Khalid, matukar zan gano mai kama da kai, ba ma kai karan kanka ba na tsane shi, balanta na kai karan kanka. Khalid, na tsane ka, ba na son ka, na tsani mai son ka. Khalid, saboda tsananin tsanar da na maka, idan na ganka gabana har faduwa yake. Haba malam, wai kai wanne irin mutum ne da aka muka dinga cika mace da surutanka na iska na banza da nawa. Dan Allah malam dakata. Ana magana da sarauniya ba fadi yana sa baki ne. Ai idan har kai magana da ni, kaman da shi kai. Wai da gaske ne zaki iya rayuwa ba tare da ni ba, zaki iya rayuwa da wani namijin ba da ni ba? Khalid, ai kuma aka yi tare? Na ce maka Khalid, tare aka haife mu da ba zan iya rayuwa babu kai ba? Ka ba abokinka shawara ya ka kwashe shi ku bar nan gurin. Kai wani irin maye ne. Da za ka tsaya kana wani ɓata ranka akan wata macen ma da ba wata wannan ba. Kawai ka zo mu ci da Allah.